A yanzu waɗansu bayanai daga rundunar IRGC ta ƙasar Iran sun fallasa wani rahoto inda aka bayyana cewa a halin yanzu dakarun din ta IRGC tare ta hannun bakin babban kwamandan su sun shiga tattaunawa ka'in da na'in da wasu manyan kamfanonin kera makamai a cikin gidan ƙasar China yadda za a yi musayar waɗannan makamai da kuma biyan su ta hanyar turawa da gangunan man fetur zuwa kasar ta China. Tambun bayanan sirri sun bayyana cewa da shugaban dakarun IRGC yana kulle cinikayya a bangare guda da manya-manyan masana'antun kera makamai na cikin gidan kasar China inda za a sai manya-manyan jiragen na leƙen asiri tare da kariyar sararin samaniya wanda za a biya kuɗin waɗannan siyayya ta makamai ta hanyar turawa da gangunan ɗanyen man fetur zuwa ƙasar ta China. Wata majiya ta sanar da kafar Iran International News cewa akwai wani babban kamfani mai suna Hokon International wanda yake alaka da ƙasar ta Iran wanda yake sarrafa manya-manyan makamai wanda aka ayyana cewa ya biyo ƙasar Iran bashin akalla dala biliyan 5 a shekarun baya biyo bayan wata yarjejeniyar siyan makamai cinikin makamai wadda kulla da sojojin dakarun Quds Force a shekarun baya. An bayyana cewa rundunar dakarun ta IRGC suna ƙara sabunta makamansu zuwa na zamani ta hanyar yin hulɗa kai tsaye da manya-manyan kamfanonin sarrafa makamai na cikin gidan ƙasar Rasha afuwa domin ci gaba da inganta ayyukan ƙungiyar yayin da ake musayar waɗannan makamai ta hanyar siyar da man fetirin ƙasar Iran zuwa ƙasashen na duniya. Rahoton ya bayyana cewa a watan Satumba manya-manyan kwamandojin rundunar ta IRGC sun ziyarci kasar China ma'ana yankin Beijing inda aka tattauna da ma'aikatan kamfanin Hokon akan yadda za a gabatar da tsarin biyan bashin da ake bin kasar ta hanyar aikewa da ɗanyen man fetirin kasar ta Iran. Duk da cewa ba a bayyana yarjejeniya a buɗe ba, amma a cikin wata ziyara da shugaba Masoud Pezeshkian ya kai ƙasar ta China ya bayyana cewa an cimma yarjejeniyoyi da dama masu matuƙar amfanu ga ɓangarorin ƙasashen guda biyu. A cewar majiyoyi, ɗaya daga cikin yarjejeniyar da aka kulla ita ce siyar da makamai ta hanyar amfani da ta hanyar musanya su da man fetur a matsayin wani babban ciniki tsakanin ƙasar ta Sin da kuma ƙasar Iran a wannan lokaci. An bayyana cewa samfurin makaman da ƙasar Iran ke nema a hannun ƙasar Sin da kuma ɓangare guda ƙasar Rasha tun biyo bayan yakin da ya gudana tsawon kwanaki 12. Ƙasar Iran ta samu kanta a lalacewa wasu daga cikin kariyar sararin samaniyarta wadda aka ce akalla makamai guda 70 sun lallace yayin da ƙasar ta Iran take hanzarta gyara waɗansu yayin da waɗansu kuma take yunkurin maye gurbinsu cikin gaggawa. Sai dai an bayyana takunkumin da tarayyar Turai da ƙasar Amurka suka dawo da shi kan Iran a cikin watan da muka ban kwana da shi. Takunkumin a cikin kunshinsa ya hana kowace ƙasa ta sai makamashi daga hannun ƙasar Iran, walau fetur ko kuma wani makamashi samfurin makami ko wani abu na daban, yayin da su ma ƙasashen takunkumin ya hana su siyarwa da ƙasar Iran waɗannan makamai a kai tsaye ko kuma siyan man fetirin da ƙasar Iran. Dai wasu majiyoyi sun bayyana cewa dukkanin waɗannan hulɗoɗin kasuwanci da ake shiga tsakanin Tehran da Beijing ta kasance ta bayan fage yayin da ake ba da kafa hukumance yayin da ake bin waɗansu hanyoyin sirri don ganin cewa cinikin ya ƙullu cikin nasara.